duniyansu da kuma lahirarsu. Muna fata Allah Ubangiji mana muwafaka, wanda a yau muke ranar 11, haka ne ko in ban manta ba, 11 ga watan nawa, ga watan 10, shine watan Shawwal kenan. Hijira 1445 daga hijiran manzon sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda kuma kan shine daidai da kuma yau ranar 20 ne ga watan 4 miladiya 2024. Muna fata Allah mana muwafaka. Lokacin da muka tafi hutu wancan karon, mu gama littafin da muka fara karantawa wanda yake aka 40 majlisan fi suhbati al-habib sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta shi, mun gama shi alhamdulillah a takaice. To har yanzu tunda muna magana akan abin da shi manzon Allah din ne da karan kansa, da shi ɗabi'unsa, halayensa da kuma na sahabbansa. To bayan lokacin da bani zuwa din, malam ya ci gaba da karanta mana wani littafi har yanzu, wanda littafin mai albarka wanda aka yi shi saboda ba da tarbiyya. Allimu auladakum akhlaqar rasul sallallahu alaihi wa sallama qisasun wa mawaqif wa ibar, wanda yake cewa kan ku koyar da ƴaƴanku su san halaye da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai kissoshi da kuma abubuwan da suka faru da wazuzzuka a cikin wannan littafin. To tunda littafi ne mai kyau kuma imam shi ya fara yi, yana da kyau littafin alhamdulillahi. Sannan kuma baitin haka yana da kyau littafin, kuma riga da an fara karanta shi. Daga cewa ha mu ɗan ƙoƙari mu ga cewa mu ƙarasa shi saboda ba shi da yawa, sai mu koma kuma littafin da muke so mu hawa, wanda shi littafin yana da yawa, na tarihin sahabbai ne, maza da sahabbai mata, wanda yana da yawa kuma yana da buƙatar dama a samu shimfiɗa da yawa kafin haukansa. To mun samu shimfiɗa ɗaya, wannan ma kuma shimfiɗa ne na biyu. Muna fata Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Yawanci tsarinmu na karatu kullum idan wani ya aka fara, ana son a ɗora ne a kai, ɗorawa a kai ake yi, ba sake dawowa baya ba ko a canza ba, a gama shi ɗin. Wannan shi ne ke nuna cewa abin duka iri ɗaya ne. Allah da ya sa mu dace, Allah ya sa mu na yi domin shi ne. Malam ya tsaya mana akan wani hadisi da ya karanta, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da yake cewa ala ukhbirukum bi khiyarikum, manzo Allah yake cewa shin ba zan ba ku labarin zababbun cikinku ba, mafiya alkhairin cikinku ba? Qalu, sahabbai suke cewa bala ya rasulullah, warai da gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bamu labari. Qala, suke cewa atwalukum a'maran, waɗanda suka fi ku tsawon kwanaki, tsawon rai, suka jima, suka samu kwanaki, shekaru masu yawa sama da saura, ba iyanan ba. Wa ahsanukum akhlaqan, kuma ga shekaru nasu yafi, sa'annan kuma ga halaye masu kyau, sun fi ku kyawawan halaye. Da haka duk wanda ya haɗa guda biyun nan, ga tsawon rai, ga kuma hali mai kyau, to ya rabauta. In dai aka samu guda biyun nan, malam, shi yasa ake cewa tsawon ran nan akwai darussa a cikinsa, da ake cewa man shabba ala shay'in shaba alaihi, duk wanda ya yi ƙuruciya a kan abu to yakan yi furfura a kan wannan abu. Ba a samun dattijon arziki sai an samu yaron arziki dama. Tun yana yaro, yana matashi, an samu matashi ne na arziki na ƙwarai, wannan sai ya wa'ayi gari ya zamto dattijo na arziki. In ka ga an ce kuma wani fa tsohon banza ne, Allah ya tsare mu, in ka tattara tarihi za ka ga cewa da ana ƙuruciya
an yi kwamaciyala, an yi abin da ba daidai ba, sai kuma daidai ko da Allah yake jarabta. To da hakan nan duk wanda ya samu tsawon rai, kuruciya mai kyau, ya yi furfura mai kyau, to ƙarshe mai zai faru, yakan kuma mutu a kan wannan ɗabi'ar ne. Shi za su ke cewa waman shaba ala shay'in, waman shaba ala shay'in, duk wanda ya furfura a kan wani abu mata alaihi, zai mutu a kan wannan abu, saboda zuciyar ta riga da ta samu seti, ta tsaya tsak, ta tsaya a kan abin nan ƙwaƙwara guda ɗaya. To shi yasa wanda suka samu tsawon rai a cikinku kuma suka yi aiki mai kyau, su suka fi ku, saboda sun tara lada da yawa, sun tara ɗabi'u masu kyau, mizanin ayyukansu na alkhairi yana cike da lada. Su ne masu ziyara, su ne masu gyara nasiha, su ne masu sadaka, masu nafila, masu abin da ya dace, masu girmama manya, masu tausayawa na ƙasa. Ba su cutan wani, ba su cin haram, ba su tauye haƙƙin wani, suna yin adalci, suna da tausayi, suna da rangwame, suna da sauƙin kai. Waɗannan da suka irin wannan rayuwar har mutum ya tsufa a kai, ya samu shekaru masu yawa, to wannan su ne mafi alkhairi. Sahabi manzo sallallahu alaihi wasallam Hassan bin Thabit. Hassan kafin ya musulunta fa shekaransa 60 yayi, ya zo ya musulunta kuma ya sake shekara 60 a musulunci, shekara 120. Kun ga ai su ne atwalukum a'maran kenan, sun fi ku shekaru masu yawa, sannan kuma sun fi ku halaye mai kyau. Shekara 60 a cikin kafin ya musulunta, yana musulunta duk wani kuskuren da ya a wannan shekarun nan an goge su, sun koma na gani. Sannan kuma ya sake yin 60 masu kyau, ya samu rayuwa mai kyau kenan. Aiko Allah ya sa muna cikin irin waɗannan mu ma. Wannan hadisi ne mai kyau wanda Ibn Hibban kan ya rawaito a cikin littafinsa Sahihi nasa. Na'am, za mu tashi sabo daga nan. Malam ya tsaya, Allah ya saka malam da alkhairi, imam kenan. Wa an abi hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga aba huraira ko abu huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu huraira nan shi ya fi kowa ya rawaito hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa, saboda su yana cikin wanda ake ce musu ahlus suffa, su kullum suna tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa ta yi kyau kenan a ce kullum kana gudun manzon Allah, kullum suna nan. Su ne wanda ko abinci ma ba su iya ci sosai, ba su da shi, ko fita neman sana ma ba sa yi. Mutum zai zo fiye da haka ma babu abinci. Abin da yake bida kawai shi ne ya gan shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji me manzon Allah zai faɗa, in ya ji kuma ya kiyaye, kuma ya je isar ma wani shi ma. In sun tashi wani lokaci hallayi suke yi ahlus suffa, sai su da manzon Allah. Kala shi yake cewa Abu Hurairah nan, ya ce manzon sallallahu alaihi wasallam yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi muminai cikan imani ya fi kowa. An ce muminai dama suna da imani ai, to a cikin muminan mataki na gaba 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 can sama sama, to shi ne wanda ya fi su halaye masu kyau. Duk hali mai kyau mun sani, akwai wanda yana da ibada mun sani, amma fa yana da zuciya sosai. Akwai wanda an taba zai ce nifa raina ban da fa kyau fa raina ya ɓaci, amma zai ibada, amma zai ce nifa ban da kyau in raina ɓaci, ni damuwa na, nifa kada ɓata mai rai, ni ba na son raini ne, nifa aljanuna a kusa suke, a goshi suke iskokaina, ni za a yi wa kaza, mu za a yi wa kaza. Zai faɗi maganganu marasa daɗi, zai tonen asirinka, zai ci zarafinka, ko da daga baya zai dana sani. To ba irin su ake so ba, ba haka ake so mutum ya zama ba.
ai mun karanta a baya a wancan littafin namu a cikin wani karatu da muke mu kawo ran da wani mutum ba kawai yazo manzo Allah ya sa sabon riga yana tafiya cikin sahabbansa sabon riga cikin sahabbai fa kamar a ce yau shugaban kasa in an takaita kina ce shugaban kasa wannan an bada misali ne dan kadan da manzo Allah shugaban duniya ne yana tafiya cikin manyan manyan generals ganan shugaban hafsan hafsoshin sojin sama gana sojin kasa gana sojin ruwa ga shugaban custom ga shugaban civil defense ga immigration ga kowa da kowa ga IG na yan sanda wannan ba shine in kana so ka bada misalin sabon manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam yanda suke ji a kanka yanda suke ji a kan mutum za su iya cinye shi danye yafi yadda waɗannan suke gani yafi nasu yafi yanda mutum ne yana zirke da bindiga da ko bomb yana so zai zaka taba shugaban kasa to yanda su suke ji ya wuce waɗannan to manzo Allah gashi ne cikin waɗannan ayarin nan fa yana tafiya wani balarabe daga ƙauye da yazo shi me yayi ga ka sabon kaya da yazo ya cakai manzon Allah bai jira fa ya shake shi sayyida nan din sai fidda shatin jini sai ya ce masa a'tini min malillahi alladhi indaka yace ka bani daga dukiyar Allah da yake hannunka wai da yake hannunka dukiyar Allah ka bani kawai bai ce dukiyarsa ba na dukiyar Allah kawai bani a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku cinye shi ku gwaguye shi kawai ma wala gwaguye shi za su yi da gwaguya zai kare amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya murmushi idan murmusa ya murmushi sai yake cewa sabban sai ce ku bashi shikenan aka bashi kuma ya juya ya tafi ahsanukum akhlaqan kenan wa innaka la'ala khuluqin azim in ba dabi'a mai kyau ba yau ko kai ne dai mu ce yau kansila ne mutun shi kawai wani zai maka haka a cikin wanda yake ga yan sanda jikinka kuna tafiya ai ko zai gane kurensa kuma ga manzo sallallahu alaihi wasallam an masa hakan amma babu komai yace ku bar shi mun karanta bayhude mai jefa masa kayoyi mai jefo masa kashin shan dabbobi da waye dai duka da ga kwana biyu bai gan shi ba fa ba shine je gidan shi ba yace ya akai sai ce ai tunda na ga kwana biyu ban ga wannan abun ba to tabbas na san cewa kuwa lallai akwai matsala ba ka da lafiya ne wata gida yace na zo kuma in gaishe ka ne yazo ya ga da shi shikenan an yi gaisuwa kenan da yana duka dabi'a ne mai kyau ko to haka ake so mu kasance muna da dabi'u masu kyau saboda kullum in har muka bar dabi'u na garin nan to fa za a yi ta samun matsala ne saboda mu'amalar mu yau da gobe dukkanin mu ana samun matsala akwai bacin rai mutum da iyalansa yau in iyalin ka ta bata maka rai idan matarka ta bata maka rai za ka ji cewa kai akwai wanda ya taba cewa na ji yana cewa shi kawai dan sai baci da iyali ya zo waje maka ba ya ce wallahi da zai ga kaho da ya busa ya ce wallahi ni da akwai kaho na hannuna yana ina yake magana ya ce wallahi da na hura ta kowa ya mutu yau ka aka ce kiyama ce kowa ya tafi kiyaman ya kowa ya tafi to saboda wannan zamantakewar rayuwa akwai bacin rai to wannan bacin ran in ba a samu waɗanda za su iya jurewa ba su kuma nuna ma saura su yi haƙuri ba to ba za a zauna lafiya ba za a yi ta yaƙi ne tsakanin mumine hali mai kyau ko a neman aure ba a ce addini ba kawai yake cewa idza atakum
man tardawna dinahu wa khuluquhu yace fa zawwiju ko idan wanda kuka yadda da addininsa da kuma halinsa dabi'unsa kun amince ya zo neman aure a wurinku yace ku aurar masa yace in ba haka ba kuma takun fitatun fil ardi wa fasadun kabir za a samu fitina a samu fasadi a daren ƙasa hali mai kyau din nan shine komai shine komai in ka ji kunya hali mai kyau ne wannan kunya kadai yasa saboda kunyan sayyidina Usman dan Affan malaiku ma suke jin kunyan sa kun sai yanda suke jin kunyan sa yazo manzala na cikin gidansa matansa na nan sannan sai aka sallama to fa ga sayyidina Abubakar yazo sai ya ce ku masa iso ya shigo ku ce izo yesu yazo ya shigo an masa albishir da gidan aljanna Allah ka bamu ma ya shigo an jima sai ga sayyidina Umar yazo ya sallama wa yake neman izini sayyidina Umar ne ace yace shi ma ku ce ya iso an bashi tukuici na gidan aljanna kuma sa bishara shi ma certificate din sa ya fito lafiya lafiya ruwa ta sha ko a lokacin ya mutu ba matsala manzala na nan an jima sai aka ce to fa Usman ya zo yana sallama yana neman izini sai ya ce ku ce dakata shi ma a bashi gidan aljannan sa shi ma ya dakata manzala sai ya ga ya gyaggyara jikinsa ya gyara zama ya gyaggyara kimsa sai ya ce ku ce iso da ya shigo baitin sun tafi nana Aisha take cewa ya aka yi Abubakar mafi na yazo ba abin da ya canza an bashi aljanna dai almuhim Umar shi ma an bashi aljanna amma ba abin da ya canza haka amma da Usman yazo sai da kace dakata ka gaggyara ka kimza ya aka sai ke cewa ala astahi li rajulin tastahi minhu almalaika yace yanzu to bazan ji kunyan mutumin da mala'iku ma suke jin kunyarsa ba mala'iku ma suna jin kunyarsa in mala'ika su zai ji kunyanka aike kunyanka ta kai kunya hali mai kyau ka ya kai hali mai kyau ba da sai na Usman loka ashar yake yi ashar ne a bakinsa bakar magana ne a bakinsa kushe ne a bakinsa da ku mala'iku ba su ji kunyarsa ba shi ma wannan fa ɗabi'a mai kyau kenan in mutum na so ya siffantu da ɗabi'a mai kyau fa shi ne ya zamto yana jin kunyan Allah yana jin kunyan aikata laifi ko shedan ya sa za ka yi to kana lallabewa misali ana kallonka da darajanka za ka je ka je kallon kwallo da ka je ka ido a buɗe kuma ga shekaru kanka wannan zaci wannan ikon Allah amma sanda misali sai ka je sai ka canza dan shigan ka dan buro fiskan kana buboye kai zaci to wannan akwai dan sauran damshin imani damshin kunya akwai damshi kaɗan to ala ayi halin dai ka zamto kana jin kunyan mutane kana jin kunyan Allah kana jin tsoron haƙƙin mutane kana jin tsoron cin haram kana jin tsoron haramun kana jin tsoron shedan zur ka san zai cutu amma ka ba da sheda mummuna kuma zai cutu din kana jin tsoron haka saboda kana tsoron Allah kana tsoron in za ka yi ramako kai ramako mummuna tunda idan za ka rama abu manzo Allah da yake cewa wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi yace wala in sabartum la huwa khairul lisabirina wasbir wa ma sabaruka illa billahi yace in za ku dau fansa za ku yi ramako to ku rama daidai da abinda aka muku na cutarwa sai Allah ya duba shi daidai saboda Allah ya san cewa zai yi wahala mutum ya yi ramako daidai fa yana da wahala wallahi mutum ya shi mare ka ranka a bace za ka rama yanda ya maka nan yana da wahalan gaske kai masa wannan
sai ka tara karfi ka masa fiye da yanda ya maka to saddaka masa wannan kuma me ya faru a lokacin da Allah kake yi saboda yanzu ka kare dokan Allah ne tunda Allah ya ce karama daidai da manzo Allah yake cewa baicin an kashe sayyidina Hamza babansa yace wallahi zai rama sai ya rama da mutum 70 ko tunda an kidda zuciyarsa an tattauna hindu da yayin wannan alƙawarin ne rantsuwa yayin ba ka sai Allah yake sauko da wannan an cewa in za ka rama karama daidai da abin da aka maka amma fa inda za ka yi hakuri saboda rama ko daidai yana da wani daka abin da ake tsammani a gurin mumini iya munin daukan fansan ka kai mumini mu rike wannan mumini iya girman daukan fansansa the worst mumini zai yi mafi munin abin da za ka iya wurin daukan fansa shine kai daidai da aka maka shikenan in kai mumini ne kai daidai to tunda kuma daidai ne sai Allah yake cewa wala in sabartum inda za ku yi hakuri da huwa khairul lisabirina hakan shine yafi wa masu hakuri dai sai yake cewa wasbir kai hakuri hakurinka ba dan komai bane sai don Allah ladan sai yana bai gungurin kowa sai gun ubangiji mun ga wannan duka ai hali mai kyau kenan in za ka rama in zai har za ka yi ramakun karama daidai kawai in dole sai ka rama karama daidai matuƙa abin nan fa akwai abin da ba a ramako a cikin sa yayi zina da kanwarsa yace shi ma sai yaji zina da kanwarsa kun wannan ba ramako bane ba haka bane amma zai ya naushe ka kai ma ka naushe shi daidai to shine ka rama suka ce ko a shirye maka ba za ka ramako da ashar ba saboda ayin ka zage shi manzo Allah ce wanda zagi mafi wani nashi ya zaga inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajul walidayhi shine daga cikin shi mutun yal'anci iyayensa bi mana yace me suka ce haka zai face subbu abar rajuli zai zagi mafi wani shi ma fa subbu abahu shi ma sai zagi babansa dan kaza kaza dan kaza kazanka in ka masa wannan ashar din to yanzu kai wana ka ne in jira ma shi ma yayi wa nasa ne don Allah nawa ashar nawa ake a kullum da an zo na abokanai in za a tari za a zo an zo temple maraban shine ayi da ashar to dai dabi'u masu kyau Allah dai sa mu dace wa an jabir an karbo daga tsawwa sai sake cewa bace wa khiyarukum li ahlihi mafi alherinku zababbun cikinku mafiya darajan cikinku su ne wanda suka fi a gurin iyalansa a iyalansu wanda ya fi shefi a gurin iyalinsa bi ma'ana wanda ya fi ku kima shi ya fi daraja a gurin iyalansa bi ma'ana ya fi yana kyautata musu daidai yana musu abin da ya dace shi ma bai zaluntarsu bai tawai musu haƙƙinsu bai musu ƙaharu yana musu adalci yana kula da amanan da Allah ya bashi amma ko da bacin rai yana daurewa yi adalci ko ba daidai ba aka masa to zai rama akan daidai zai biya zai abin da ya dace bai kaucewa ai mun karanta manzo sallallahu alaihi wasallam yana ta iyalansa aiki aikin gida yake zuwa dan wanke fa dan daukan wani ya goge nan ya danne nan ya tare nan ya tura nan ya share nan haka yake inji matansa suka ce amma ana kiran sallah in yi wani zabura ya bi gama da aikin nan sai masallaci yanzu kuma ala ai halin dai iyalansa suna jin dadin mu'amala da shi ba abusan kamdarira bane in zai shiga gida na sani muna yara na san ku al'ada ne mahaifi zai shiga gida sau da yawa zai fara wallahi haka na san ni na san wanda in yi wannan wallahi har bul ake har tuntuɓe ake da kwanuka mata in suka tashi da gudu za a shige ɗaki tsara fa cikin gida fa tsakar gida za a shige gudu an yi nan kowa ta nazu ta gyara kimtsi dai kawai
kawai daga nesa fa ake gyaran muryar nan ba maganan sallama wannan ne da fada muku na haka ake yi to kun ga wannan tsoro kadai ake ji zaman tsoro ake yi tsoro zalla ba so ba tsoro in ya tashi horo yana yi horo yace yau to an mata masa rai ko to fa abincin nan ba za a dafa shi ba ma da wuri ai ku abinci haka zai aje zai bar su sai can a dan diba musu kadan a tura musu to irin wannan rayuwar ba haka ake so ba amma dai ana son wanda yake kai ma in ta ganka za ta ji fara saboda me yasa bata ga mutum bane tsumamme ba kai ma in ta kalle ka za ta dan ji wannan kai ma za ka yi mata kwalliya yadda kake so ta ma kwalliya wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf su ma suna da kwatankwacin abin da ke kansu da kyautatawa su ma iyalai mata yanda yake so amma farin ciki amma fara to kai ma na so ka musu fara kana son amma kwalliya kai ma ka zama to dan kwalliya duk abin da yake so mai kyau amma kai ma ka yi shi wannanka Allah ya sa mu dace yace wa an Jabir bin Abdullahi an karbo daga Jabir dan Abdullahi sahabi Jabir kima sahabi ne babba masanin alqur'ani ne sosai duk inda yake cewa babu ayin da ta sauko face na san aina ta sauko akan wa ta sauko me dalilin da ta sauko me dalilin saukanta yace duk ayi haka na musu yace inda na san wani wanda ya fi ni ilimi akan wannan al'amarin har dai abun hawa zai iya zuwa masa wallahi sai na je na nemi ilimi akan sa duk akan abin da ban gane ba ba ka yi wa qur'ani sani Jabiru kenan matarsa daga cikin matar da yare ado ta mace shi bai da arziki amma ya aure hajiya mijin hajiya hajiya ce ita kuma mai kuɗi ce haka take kula da gidan saboda ta ga mutumin kirki bawan Allah na gari ba za ta kokarin ta rabu da shi ba saboda me yasa tana zaune da bawan Allah ne na gari masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko mai son gaskiya mai son adalci to yake cewa manzon sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna min ahabbikum wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyamati ahsanukum akhlaqan yace lalle daga cikin wanda suka fi soyuwa a cikin ku wanda suka fi nafi son su kenan a cikin ku ku mutane mu'minai kuma suka fi ku kusa da ni kusa da majalisina suna kusa da ni suna cikin fada na sun fi ku kusa da ni ta bangaren fada na wato wanda manzo Allah ya fi son suka fi soyuwa a gare shi na daya sannan kuma suna kusa da shi sama da kowa dan tashin alkiyama a ce zaka zo na kana kusa da manzo sallallahu alaihi wasallama shi kadai yayi ci gaba ne ko yace su ne wanda suka fi ku halaye mai kyau in dai kana so ka zanto kana kusa da manzo sallallahu alaihi wasallama tashin alkiyama kana so ya zanto kana cikin masoyansa masoyansa to kai kokari ka fi kowa hali mai kyau shikenan shine kaida iya formula din da za a ba mutum formula din theory din dai shine kawai ka fi ko mutane hali mai kyau a san ka da hakuri a san ka da tausayi a san ka da zurfin tunani a san ka da adalci a san ka da faɗan gaskiya a san ka da kuma rahama a san ka da girmama na gaba da kai a san ka da son ibada a san ka da kaucewa duk abin da yake ba naka bane na wani ne da biyu masu kyau kenan amma haƙƙin mutane ka cinye halal ne zarafin su ka ci halal ne saboda ranka ya ɓaci zalunci ka yi almundahana ka yi riba ka yi ciwa-ciwa corruption cin hanci rashawa dukkanin munan ayyuka to ai kenan fassarar wannan hadisin shine kana nesa da manzon Allah ran tashin alkiyama sannan kuma babu kauna a gun kaunanka a gun manzon sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mu dace Allah ya sa muna cikin wanda suke masu hali mai kyau
kuma Allah ya sa mu zama to muna kusa da manzon Allah na tashin alkiyama. Duk wanda ya samu wannan ya tsira fa. Wa an Abi Darda'i an karbo daga Abu Darda yace annan nabi sallallahu alaihi wasallam kala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa annabi ke cewa ma min shay'in babu wani abu afqalu fil mizani fi mizanil mu'mini wanda yafi nauyi a mizanin mu'mini ba wani abin da yafi nauyi a mizanin mu'mini ran tashin alkiyama min khuluqin hasan sama da dabi'u masu kyau hali mai kyau da haka hali mai kyau yana nauyaya mizanin mu'mini da an zo bangaren hakuri akwai hakuri zama Allah yake cewa masu hakuri ai Allah na cika musu ladan su ba tare da kiyar an kiyasa ba an kimanta ba da haka ko za a zubo ladan ne masu nauyi sun danne al mizanin mutum scaling mutum yayi nauyi a zo bangaren kuma adalci fa adali ne Allah yake cewa ai dama kada kiyayyanka da kowa ya hana ka yin adalci Allah ya ce inna Allahu yuhibbul muqsitin Allah na son masu yin adalci to wannan ladan sa ya ƙara sa mizani yayi nauyi tausayi fa manzo Allah yake cewa babu wani abin da za a sa tausayi a cikin sa faci yayi kyau ba abin da za a cire rahama da jin kai da tausayi faci ya munana to ga nan tausayin ka ya shiga ciki shi ma ya ƙara gyara maka wannan ayyukan naka la mizani ya ƙara kyau gaskiya fa Allah zai ce mutum mai gaskiya mutum ba zai gushe yana gaskiya ba har a rubuta sunan sa a cikin masu gaskiya a gurin Ubangiji daga nan fa shikenan mutane su ma a jefa musu su san cewa wannan mai gaskiya ne shikenan to wannan shi ma an cika maka mizanin ka to dan Allah mai zai cika maka mizani sama da wannan babu shi matuka akwai tauhidi kai sallanka shikenan ga waɗannan su za su daura ma mizani ya nauyi wannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa don haka menene mu ma mu tsaya mu ga mun kwatanta ko duk bacin rai na farko dai ka sawa kanka cewa za ka yi adalci duk bacin rai duk yanda ranka ya baci ko me ya faru za ka yi shi ka ɗauka kanka ka'ida cewa walau ala anfusikum ko da akan kanka ne ko akan kanka ne an zo kana tuki sai ka buge wani ba gane waye buge ba an fara tunanin wani za a kama kana kallo me za ka ce ka ba shi ba ne wallahi ni ne kai adalci ko walau ala anfusikum ai yanzu karshen ta kuma kai za a sai an bata ma lokaci amma za ka yi guduwa ba wanda ya san kai ne ka tafi ba kai ba ne amma saboda adalci ka faɗi gaskiya ka tsaya a kai naka ne danginka ɗan uwanka na jini ne mahaifa ne iyayenka ne awil walidain inji Allah ko iyayenka aka zo kuma alhalin su ne ba su da gaskiya za ka ba da shaidan abu an ce yi bayaninka za ka faɗi gaskiyanka ne gashi abin da na sani iya sani na kenan to ka sa kanka dai za ka yi adalcin nan akan kowa ma akan kanka akan kowa in ka ɗauki wannan ka'ida duk fushi ba zai hana ka ba to ka kubuta na biyu kuma shine ka sa kanka cewa hakuri yana nan ka sa kanka hakuri in ka sa kanka cewa zan ɗauki hakuri kuzil afwa wa amur bil urfi in ji Allah ka ɗauki yin hakuri hakurin nan na Allah ne Allah kaɗai zai baka ladansa to ka ɗauka kanka hakuri ka tsira nan ma komai ya faru baka saurin fushi ba bata zaka ji bacin rai amma kuma zaka tsaya kai tsam da tunaninka dan manzo Allah yake cewa mai karfi ai ba shi bane mai saurin kayarwa ko yace amma innamash shadidu ko qalqawiyyu ma man yamliku nafsahu indal ghadabi mai karfi shi wake mallakan zuciyarsa lokacin da ya fushi da kai fushin nan makami na hannunka shedan zai sa ka je kai aiki da shi yana kusa da kai za ka yi aiki da shi sai sa manzo Allah ya hana rike makami ana nunawa saboda me yasa yace shedan yakan tura hannunka ka je kai yinki da ko kashe shi shikenan ba wanda ya ga shedan balle ce shedan ne kai kawai dan haka nan a sawa kai hakuri a ga cewa waɗanda suka fi ka daraja su ma sun wahala suka yi hakuri
mun karanta tarihi manzo Allah nan da ai mun dauka da siya wannan mun karanta matan Fir'auna Asiya ƴaƴanta nan dukannin su mai kitso mai yin mai yin kitson Fir'auna kai tana kitso matan mashidatu Fir'auna kenan mai kitso na ita gidan Fir'auna mun ga abin da ya faru sai da tace Allah da ta kira Allah daya ƴar Fir'auna ana mata kitso abin ya faru take cewa ce kika ce waye tace nace ubangiji na tace baba na kenan tace a ubangiji na ubangijin shi mahaifinki sai ta baci sai rayi baci sai aka nemi aka fada masa aka nemi mota aka kawo ta nan me ake mata aka ce to zaki dawo kai ko kuma tace tana nan akai ita bata yadda ba Allah ne shine Allah aka kawo ta dama aka fara jefa yaran nan aka dawo da aka wurga tana kallo ya soye ya kare nabiye ji naka har aka zo na karshe na garshen nan sai ana sharuwa ana shayar da na karshen sai ta danyi biris sai ya ce kina kan gaskiya mama na Allah ba shi dama yayi magana yace isbiri ki hakuri innaki alal haqq kina kan gaskiya ta shiga cikin wannan tandan kafin tana kuka me ya faru tace ba wani abane tana kuka ne tana roƙon alfarma ne in suka gama ƴan kasusun su da suka rige a hada su a gudiya abin ne su dan su tashin tashin alkiyama ta da iyalanta kawai tace abin da take so kenan roƙon alfarma take kenan amma me ne tayi hakuri ta daure saboda me yasa ta san sakamakon hakuri muna karanta qutil ashabul ukhdudi ai mun karanta suma annari zatul waqud wuta aka sa kowa wanda yace ba sarki bane Allah ya shiga haka ake tura su har aka zo mai da ita ma za ta fada da dan sai ta dan tsaya tana tausayawa yaron wuta na ta ci yace ki ya umma kina kan gaskiya ke ma ki fada kawai suka fada suka kone to kenan sun yi hakuri ko da aka sa kanka hakuri yanzu jarabawa wanda zaka samu ya kai na wadannan yana da wahala ka samu irin wannan jaraban ko kuma jaraban su amma da manzo Allah yake wucewa da Yasir da Sumayya ana musu azaba amma me yake tace isbiri ala Yasir ku yi hakuri iyalan gidan Yasir inna mawaidakumul janna aljanna tace alƙawarin da Allah ya muku har aka kashe su aka tsire ta ko suka ci aka saka mata mashi wanda ya jazir a cikin al'auranta suka ce aka dauke shi kuma aka jefa shi aka soye da ake soye shi ma haka a cikin mai amma dai sun tsaya kan Allah guda daya suka yi hakuri akai ko lokacin okay ala ayi halin mutum ya sa kansa zai hakuri yana sai samu halaye masu kyawun nan fa kenan na gaba shine ga adalci ga hakuri ko sannan kuma shine mutum zai tona da tausayi ka sa kanka tausayi duk abin da ya faru da wani ka ji tausayi na tausayi ne kai abin ya shiga ranka kai kadai kana zo ne kai mutum addu'a bai sani ba saboda ka tausaya masa ba kana da hali ka taimaka masa to duka waɗannan su ne abin da suke mai da mutum ya zonto ya tara ɗabi'u masu kyawun kenan amma ala duk wanda bisa yake da sabanin waɗannan ko yana da matsala a cikin akwai ɗabi'u akwai matsala a cikin ɗabi'unsa akwai matsala ya rasa waɗannan ya rasa manya-manya dukkanin sahabban nan wanda suke manzo Allah ya zauna da su kowanne ɗabi'un nan su ne ƙarfin abin da suka rike su mutum zai ɗauko sayyidina Umar ɗabi'ansa tana yana ga cikin wanda suka fi kowa ɗabi'u masu kyawu yana da zuciya akan addini ba akan wani ba a karan kansa bai da zuciyan komai amma in zai shafi addini to nan kan fa ba wanda zai iya gane masa shi yasa ba su haɗa hanya da shaidan in ji manzo Allah yake cewa ina in Umar ya biyo nan shaidan sai da ya canza hanya saboda ba wasa tunda an dawo daga yaƙi an kama fursunan yaƙi manzo Allah yake neman shawara aka ce to Abubakar me yace su fanshi kansu ko su koya mutane mu karatu shine fansan su ko su yi kaza yace naji Umar fa yace ga can dan uwa na wane ya zo shi abin ta kuma in fila kansa kawai shikenan ya ansa in fila kanshi yace Mustaf shi ma ga can dan uwansa ya fille masa kai kawai manzo Allah ce Umar kenan sai ya dauki shawara sai na Abubakar amma yadda Allah ya so Allah sako da aya aka ce me aka zargi aka ba su laifi hakan da suka yi ala ai halin
amma sayyidina Umar idan shi kadai ne har su ma yake na mun karanta yana suma da kansa to da tsoron Allah kadai in ya kali zoben sa ya ta kuka rubuta masa kafal mautuwa idan ya Umar mutuwa ishe ka wazi kai Umar ya ta kuka har ya fadi ya suma har nan din sa akwai layi guda biyu na don sai da ya baki layuka biyu anan na kuka saboda fitan hawaye sayyidina Umar saboda me yasa da biyu masu kyau ne kullum yana tuna ubangiji yana kuka yana tunanin lahira mun karanta anan gurin yana shekara 70 shekara 70 ne fa kuma shekara 70 ya je wajen gari yana amirul mu'minin ya je wajen gari ga tsohon dattijuwan tana addu'a ko tana cewa Allah ina kai kukan Umar a wurinka me san ta can ba zan ma ci dan adam na zaune a gurin ba yana rayuwa ba yace haj malama ko dattijuwa Umar ba san kina nan ba bai san kina nan ba ina ya sani ya tsorata ta kai ta ce Allah ya kwata min haƙƙina haka ta faɗa ya tsorata da ya faɗi wannan matan nan sai take cewa ha a yanzu ayali amrana wa yaghfalu anna oh zai jibinci lamuran mu yace shine shugaban mu sannan kuma yace bai san muna rayuwa ba ya zama shugaban mu bai san da mu ba bai san muna rayuwa ba mu da wutar nefa ba kenan yana shugaban mu bai san ba mu da wuta ba yana shugaban mu bai san inda muke rayuwa babu ruwan sha ba yana shugaban mu bai san inda muke rayuwa babu tsaro ba yana shugaban mu ya yadda zai zama shugaban mu ba dole aka saka shi ba amma bai san inda muke ba mu da kiwon lafiya mai kyau mai sauki ba yana ya yadda shi shugaban mu ne ya karbi shugabancin amma bai san cewa jinya tana kashe mutane saboda ba su da kuɗin ba magani ba ya shugabanci bai san kuma yunwa na dawo mutane ba su da abinci ba ayali amrana wa yaghfalu anna in jita ai sai ƙara tsorata mun ga shine fa dawo cikin garin Madina ciki jira ina zuwa ya je samu yace ku dora min buhu a bayana dan shekara 70 a dora masa buhu a bayan sa aka dora masa buhu abinci so ya suka ce masa aw mithluka yuhamadu alaihi yanzu kai za a dora ma wannan kai za a dora ma buhu yake ce musu ya kushe ce kun kai tonku yace za ku dauka a wata hamiluna anni awzari yawmal qiyama za ku dauka mini buhunan laifi na a bayan kuran tashin alkiyama ne za ku dauka mini yace ku goya mini shekara 70 yana tafiya tib yana haka yana layi sai na Abu Usman da sai na Ali suna nan manyan sahabbai su Abdurrahman bin Abdul suna nan kowa zai tare da ku barni da ƙarfi da kekata da makekata yana tafi har sai da yaje wannan tsakiyar jejin da ba a tsammani dan adam yana rayuwa a gurin yaje ajiye hada mata abinci tukuna ta ci shine yace mata gobe ki zo ki zan yi Umar magana zan faɗa masa maganan ki bar san shi bane har yanzu washe gari tana zuwa ta ganshi a zaune ta ga Abu ga Umar a Usman ga Aliyu da sauran nan duk suna fara shine shugaba ta dan jin ras yace karaso yace nawa zaki sayar mi da haƙƙin ki na gun Allah nan ta ce masa a za ta ja ce nawa za ki sayar mini ta ce ya ce kin sayar mini shi dirhami 40 ko dinar 40 za ta fara ce kin sayar mini kawai ta ce na sayar mai ɗauka kuɗi ya bata ya ce ta kurbuta takarda ku ne shi da ran tashin alkiyama ya ce ko na mutu ku sa in na mutu ku sa takardan nan a tsakanin likafin da kirjina ina so a tada ran tashin alkiyama da takardanta in je gun Allah ga takardanta na biya ta haƙinta na gun Allah ba zan yadda a je gun Allah wani ni da wani na sani ko sai mun je gun Allah ba to mu gane da irin wannan adalci ko hali mai kyau ya sanya haka ai Allah ya sa mu dace lokaci ai ko Allah ya sa mu dace abinda muka fara daidai Allah ya ba mu ladan sa kurakurai kuma Allah ban yi yafi mana su Allah kai ka san matsalolin mu Allah kai yayi mana su muna damuwa Allah kai mana damuwoyin mu duka kowa na da matsalan sa kowa na da abin da yake ci masa tuwo a ƙwarya abin da ke damun sa ko a gidansa ko a kansa ko a cikin yan uwansa ko a cikin sana'arsa Allah ka fi mu sanin matsalolin mu Allah ka yi mana su Allah ka mana saukin wannan matsalolin namu Allah ka rufa mana asirin duniya wa lahira Allah ka mana rufin asirin duniya wa lahira Allah ka taimake mu Allah ka amsa duk bukatun mu na alkhairi ya Allah muna da bukatun mu na alkhairi da muke da su kawunan mu wa iyalanmu wa ƴaƴanmu wa ƴan uwanmu wa kuma addinin da al'ummar musulmi baki da Allah ka amsa mana bukatun mu na alkhairi
Allah ka amsa mana bukatun mana alkhairi marasa lafiya Allah ka ba su lafiya ko suna asibiti ko suna gida Allah ka ba su lafiya Allah ka sa kafara ne Allah ka sa sanadin kankare musu zunuban su ne Allah mu wanda muke juyawa Allah ka kara mana lafiya kuma mu yi amfani da lafiyar nan wurin maka biya da da'a ya Allah duk abin da yake zunubi ne da sabo Allah ka hana mu aikata shi ko mun yi niyya Allah ka sa mana wahalan aikatawa duk abin da yake kuma da'a ne biyayya ne Allah ka sa mana sauki yadda zamu aikata shi cikin sauki kuma Allah karba mana abin da muka aikata din ka ba mu ladan sa kuma ka sa mu shiga aljanna tashin alkiyama Allah bukata mu shine Allah ka sa mu a gidan aljanna Allah ka ba mu gidan kana aljannan nan ba dan halin mu ba ba dan iyayen mu ba ba dan ayyukan mu ba ya Allah dan rahamarka ya Allah ka hamshe mu ka ba mu gidan aljanna ya Allah muna roƙonka ya Allah ba dan ayyukan mu ba ya Allah ayyukan mu ba za su kai mu zuwa ga samun wannan kyauta ta gidan aljanna ba Allah ka mana rahama ka mana tukunci da gidan aljanna ya Allah Allah ka mu gidan aljanna nan ya Allah shine bukatar mu ya Allah mun yarda da kai kai ne Allah kai kadai ne abin bautawa da gaskiya ba wanda za a bautawa sai kai ba wanda ya cancanta ko a uluhiyya ko a rububiyya ko a asma wa sifat babu wanda yake yi tarayya da kai kai kadai ne Allah ya Allah mun yarda da wannan mun yi ikrari mun tabbatar da haka mun kudduce shi a zuciyar mu aikace mu haka muke Allah Allah saboda wannan tauhidin namu Allah ka kawo mu gidan aljanna Allah ka kawo mu gidan aljanna Allah ka hana mu shiga wuta Allah ka raba jikinmu da shiga wuta Allah kar ka sa mu kusanci wuta ya Allah Allah kar ka sa ko kiftan ido Allah kar ka sa mu shiga wuta ya Allah Allah ka yafe mana kurakuran mu ya Allah kai kadai ne zaka yafe mana su in zaka mana azaba bayan da muka iya ba mu iya kwatan mu ya Allah kai kadai ne zaka kwace mu kuma Allah ka kwace mu Allah ka sa muna gidan aljanna Allah ka sa mu shi mun samu shiga cikin da ka inta su zuwa gidan aljanna ya Allah Allah ka sa mu zo mu cika da imani iyaye mu Allah ka musu albarka in sun su Allah ka ji kansu ka ramshe su Allah ka sa su huta kuma Allah ka sa mu kyakkyawan karshe Allah Allah ka sa mu kyakkyawan karshe iyalan mu Allah ka shirya mana su matasa Allah ka shirya mana su Allah ka sa mu zanto masu aiki na gari masu biyayya zuwa ga dokokinka ya Allah ka sa mu da mu da iyalan mu duka gidan aljanna ya Allah yanda muka saba karanta Fatiha mu karanta mu ita surideta kowa yana karantawa da bukatun sa ya fada abin da yake neman tsari ya kawo a cikin zuciyarsa ya fada Allah ya tsare shi da abin da yake zai cutar da shi ko addinin mu ko kuma rayuwar mu ko yuwan mu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah الرحمن الرحيم عليك بسم الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله ما شاء الله